Ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asral TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, masoyan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Asral TV Hausa Novels. Ina muku barka da safiya kuma ina muku barka da wannan lokaci. Da fatan na same ku lafiya. A yau gani da sabon littafi mai suna Kyautar Allah wallafar Maryam Muhammad. Wannan shine littafin ta na farko da zamu fara karantawa a wannan tasha tamu mai albarka. Allah shi albarkace mu da abin da ke ciki kuma ba mu ikon amfanuwa da abin da wannan littafi ya kunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Feji na farko. Yanayin garin lokacin zafi ne, gari ya ɗau zafi sosai. Iska ko kaɗan babu a garin. Mace na hango sanye da doguwar riga. Rigar mai hannu bes ce ta yi matuƙar karɓar jikinta. Kai ka ce an yi rigar ne domin ita. Ta ɗora jan mayafi a kanta. A hankali ta fito daga cikin gidan tana ta sanda. A gabanta kuwa wani ne da ke zaune kan dakalin gidan. Ga alamu dai ita yake jira. A hankali ta ci gaba da sanda sai da ta kai kusa da shiya. Sai da ta je daidai da saiti da kunnen shi ta kwalla wata irin ihu. Shi kuma gayan da ke zaune wurin da ƙarfi ya zabura yana ciro wukar da ke soke a ƙugunsa. Zare ta yi yana wani zazzara ido, ita kuma ta ce, "Ni ce fa masoyi." Mai da wukar ya yi gefe ya soke ta a inda ya ciro ta. Ya kamo kunnen ta ya ce, "Allah wallahi da ba ke bace ko da yanzu wani labarin ake yi. Don wallahi na ɗauka maƙiya ne." Ta ce, "A ato masoyi, wannan kan masoyiyarka ce." Haka ta zauna suka ci gaba da fira. Gwaska ya kalle ta ya ce, "Ni fa gaskiya na kosa, kawai sai nake na ɗauke ki kar wani ya zo ya riga ni." Ita kuma yarinyar ta ce, "Ni dai ka daina wannan maganar. Ni so nake ma idan mun yi aure tun da Didi ta ce ba za ta koma birni ba, sai mu ɗauke ta mu mai da ita gidanmu ko?" Ya ce, "Eh mana, ai ita ma gidanta ne tun da jikarta na cikin gidan. Ita ma kin ga za ta iya zama." Haka dai suka ci gaba da musayar yawu tare da yadda za su shirya rayuwarsu. Suna zaune suna fira a haka sai ga mashin ya shawo kwana aiko gaban abulle yanki ya faɗi. Ai da sauri ta dafa kirjinta ta ce wa Gwaska, "Ka tashi ka tafi dan Allah, ga wannan addababban nan ya iso. Ka yi sauri ka bar nan, bana son ya zo ya same ka dan Allah." Gwaska ya ce, "To yayi, amma gobe za mu haɗu a rafi ko?" Bata amsa mai ba, kawai ta tashi ta shiga cikin gida da sauri. A daidai lokacin ne wani kyakkyawan yaro ya iso daidai kofar gidan. Fari ne dogo, yana riƙe ba amma ba sosai ba. Sanye ke da riga fara irin ta likitoci, ga alamu dai daga asibiti ya biyo nan. Raiba ce ya shigo cikin gidan, ita kuma a lokacin ta tsaya car don tana jiran sammacin jarabarsa. Tana tsayin ya shigo, ya shammace ta ya ɗaga hannu ya wanka mata lafiyayyen mari. Ita kuma wani haske ne ta ga ya wurga a gaban idanuwanta. Dalilin marin da yaya Abbas ya mata a fuska. Aiko nan take ta ɓara baki kawar tsohon famfon da ya lalace yana buƙatar gyara. Wata tsohuwa ce ta fito daga sauri daga cikin ɗakinta. Tana fitowa ta fara faɗin, "Abbas, ka fita a ido na rufe. Dama kai haka kake da ka dawo shikenan Abulla ba ta da ikon jin wani daɗi a garin nan. Sai ka tafi shikenan ba ta da incin ta je ta sha iska." Ai tare numfashin ta ya ce, "Didi, wannan yarinyar ba ta jin magana wallahi. Kin san ma da wa na ganta a waje? Wannan mashayin yaron ne fa wanda an hana ta tsayuwa da shi. Amma ta ƙiji saboda kunnen ƙashi ne da ita." Ya kai ƙarshen magana yana wurga mata harara sannan ya wuce cikin falon. Falon nan ne mai ɗakuna guda uku. Ɗakin da ke kusa da ɗakin Didi a nan ya shiga. Zama ya yi a kan katifarsa tare da faɗin alhamdulillah ala kulli halin. Tashi ya cire kayan jikinsa sannan ya saka lafiya ya fito. Ruwa ya ɗebo a bokiti sannan ya juya ya koma cikin ɗakin ya shiga bayan da ke ciki. Ya yi wanka tare da ɗoro arwala ya fito. Domin tun yana akan hanya aka yi sallar azahar, hakan yasa bayan ya fito ya sallah a cikin falon. Yana ƙara sallah ya tashi ya zauna kan tirisita yana faɗin, "Didi, wai fishin mi kike yi da ni ne?" Kallon maza ta watsa masa ta ce, "Kai dai san bana son kana dukan man yarinyar nan, amma kai baka jin abin da nake faɗa ma. Na rasa yadda zan yi da kai." A hankali ya furta, "Ya Allah," ya dafa kansa. Ya ce, "Shikenan zan koma gida tunda baki son gani na yanzu." Allah ne suka cicciko idanuwan Didi ta ce, "A'a kar ka tafi ka bar ni. Abbas, Allah ya ji kan mahaifinka. Amma wannan zuciyar taka tabbas sai na baka ragowar ruwan arwala sallar la'asar ka sha ko zuciyar za ta ragu." Murmushi yayi har kumatunsa suka loba wanda sai da dimple ɗin shi ya bayyana. Ya ce, "Didi kenan. Ni da yanzu ina abinci na yunwa ma nake ji." Nikewa ta yi tana faɗin, "Ja'iri, ashe za ka iya cin abincin namu. To tuwon dawa ne bari na tashi na saka maka." Haka dai rayuwa ta ci gaba da juyawa, yau da daɗi gobe ba daɗi. Yau ta kama ranar wata Laraba, an taso su Abulle daga makaranta suna tafe ita da wata ƙawarta Maryam. Wasu yara ne suke faɗa kusa da suwa. Ta kalli Maryam ta ce, "Mu je mu raba su kin ji?"
Maryam ta ce a'a Abulle, kin san Allah, kin ga dai magariba ta yi. Ki zo mu wuce gida, kar ya Abbas ya rike kayan banza. Zaro ido ta yi tana faɗin, ya rike kayan banza, lalle ma, wallahi bai isa ba. Wallahi Maryam idan na yadda mai tatsi ne ya dawo duniya. Tana gama faɗin haka ta juya ta inda yaran suke, Maryam na abiya a bayanta. Aiko Abulle na fara rabon faɗan aka buge mata baki. Sa hannu ta yi ta dafa bakin, ta zaro ido tana faɗin, Maryam rike min jakata. Ai wallahi tun da aka bugan mun baki, wallahi da ni za a ci gaba da faɗan. Wayannan ta hau dukan yaran nan su biyu dukansu. Maryam ganin an yi kusan minti 30 ana ta faɗan ba su rabuwa. Ai da gudu ta juya ta nufi gidansu Abulle domin ta faɗa wa Didi akan ta zo ta raba faɗan. Tana isa ko sallama babu, haka ta fara faɗa wa Didi abin da ke faruwa. Ita kuma Didin tana mata alamun da ta yi shiru, amma taƙi. Ita kuma Didin sai wani nuni take mata da mutum da ke zaune a gurin. Amma ina ita kan Maryam ba ta yi shiru ba, sai dai ta je ya ce, mu je ki kai ni inda ake yin faɗan. Wannan kenan, wani ɓangare kuma. Wata mace ce fara mai kyau, ba ta da gafi sosai, rike take da makullin mota ƙirar Honda Civic. Fara ta fito da mayafi a hannunta, tafiya take yi kamar wadda ba ta son taka ƙasa, ta ƙwalla mai gadi kira. Ta ce bude mata gate za ta fita. Ya ce an gama, ranke ya daɗe. Ai da sauri ya fita domin ya buɗe mata, ita kuma ta ɗaga wayarta, ta danna kira tana mai sa wayar a speaker sannan ta ajiye a gaban mota. A can aka ɗauka aka ce, Big girl, kin shirya kenan? Ina fatan hakan domin gashi nan har an fara baki iso ba. Ita kuma ta ce, Oya, ina hanya yanzu haka ma. Dariya suka yi baki ɗaya suna faɗin, Yay! Muna maki welcome, Big girl. Kashe wayar ta yi sannan ta kunna mota, ta kunna waƙar Davido, tana wani kada kai kawo wata kadangaruwa. Fita ta yi a matsiyacin gudu ta hau titi kamar wadda za ta tashi sama. Babban hotel ɗin da ke garin ne ta isa Adakawa Hotel. Tana isa cikin hotel ɗin da sauri ta fito ta maka wani irin katon glass a fuskarta. Shigarta ya yi daidai da canza wata sabuwar waka da aka yi, aiko ihu aka ƙara saboda ganin ta ɗin. Ita ma murna take sosai, haka aka ci gaba da cashewa. Maza da mata ne a gurin, wai wani biki ne na wata ajinsu. Shisha ko da giya ga sunan ba abin da ke son su. Ba gama shagalin ba sai karfe 2 na dare. Ita kuma ta ci ta sha har ta mata yawa sai layi take yi. Saurayinta Walid ne ya ce, ina ba za ki tafi a haka ba. Gaskiya sai dai ki bari sai gobe daidai lokacin kin dawo hayyacinki. Haka ya kama hannunta suka je ɗakin da suka kama. Dama shi da abokanansa duk sun kama ɗaki. Kuma kowa ya kama tashi sun shiga cikin ɗaki. Yana shiga cikin ɗakin aje ta yi a kan gado ya wuce ban ɗaki domin ya yi wanka. Sai da gari ya waye sannan ta fara buɗe idanuwanta don da ƙyar take iya buɗe idanuwanta saboda sun mata nauyi. Ganin ba a ɗakin ta take ba yasa a hankali ta tashi ta fara tunano abin da ya faru a jiya. Ai da ƙarfi ta firgita. Ta miƙe tsaye sai ta ji jikinta na mata ciwo. Hakan yasa ta dawo ta zauna. Juyawa ta yi ta kalli gefen durowa inda wayar ta take. Ta ɗauka. Har ta yunkura da niyyar ta tashi ta tafi ta ji ba za ta iya ba ta koma ta zauna. Hakan yasa ta yi tunanin bari ta je ta watsa ruwa ko za ta samu ƙarfin jiki. Tashi ta yi ta rafa bango a hankali ta shiga cikin toilet ɗin ta watsa ruwa. Tana fitowa ɗaure da tawula ƙirjinta. Shi kuma Walid ɗin sai gashi ya shigo da taba a hannunsa. Ya kalle ta da furta an tashi kenan. Dama ke nake jira ki tashi mu tafi. Ta ce okay, maimakon ka tashe ni mu tafi a tare shine ka kyale ni why? Daga kafadar shi yayi tare da faɗin no, dama na fi son sai kin tashi da kanki zuwa lokacin kin ga kin huta sosai. Amma yanzu tunda kin tashi ai shikenan is okay, shirya mu tafi. Ta ce a'a fajeje, mu bari mu breakfast. Ni ba na son na koma gida domin na faɗa mai aiki na kwana 2 zan yi kafin na dawo. Kawo ko ba zan koma yanzu ba. Wani abu ya ɗarsu a ransa tare da faɗin wannan nama ya kusa da fuwa kam. Sai dai na fahimci ita ta fi so a ta romance ba za ta yadda a taɓa shigarta ba. Ta yadda a ji kowane kalar daɗi kuma ita za ta yajiyar da kai duk kalan wani daɗi da kake so a rayuwarka sai dai ba za ka taɓa shigarta ba. Amma fa duk da haka duk kalar hanyar da za ta bi za ta sa ka kai ka releasing. Ta fi aminta da haka. After 2 days. An koma makaranta su Alhaji kuma sun dawo daga Turkiya wanda sun je ta ne domin yawon buɗe ido wanda kusan duk bayan wata ɗaya ko wata 2 za su tafi. Suna zuwa ne tare da momi karfe 4 na rana. A lokacin ne suka iso gari Najeriya, direba ne ya zo ya ɗauke su. Suna tafiya a cikin motar sai wani tambayar su suke yi akan ina Hidaya take. Ya ba su amsa da cewa tana makaranta, tana wani text ne domin a can ma ta kwana 2. Sai dai ɗazun nan ta dawo, masha Allah momi ta ce. Minti 30 suka ɗauka sai ga su iso kofar gidan mai gadi ne ya buɗe masu gate suka shiga. Ai bai gama rufe gate ɗin ba
sai hon ɗin motar Hidaya ya ji. Hakan ya sa ya ƙara buɗewa, ita kuma Hidaya ta shiga da sauri. Tana shiga cikin gidan da sauri ta fito cikin mota ta hau sauri kamar wadda za ta tashi sama. Tana zuwa ta fara jikin mom ta rungume ta tana faɗin welcome. Na ji daɗin dawowarki, na ji daɗin ganin ki sosai. Dadi kuwa ya ɗan karkace kai tare da faɗin, oh Hidaya ɗin momi, ita ɗai kika yi kewarta ko ita ɗai kike iya tarba. To ni na ma yi fushi, da haka mun ɓata da kima. Da sauri ta saki mom ta je ta rungume dadi. Momi ta yi dariya ta ce ai yau dai na gan ku a rana. Ita kuma ta ce la dadi, ka je rasa ido ko? Dama ni na san riga an samu na ido dadi. Da haka dadi gar ka bari a ji mu a rana. Ka ji my lovely fa. A haka dai suka shiga ciki suka yaɗa zango a cikin falon, wanda falon ba abin da yake yi sai tashin kamfi. Mai aiki ce ta fito tana musu sannu da zuwa suka amsa mata cikin faram-faram. Hidaya kuwa tashi ta yi ta ce ita dai za ta shiga bedroom ɗinta ta je ta huta domin ta gaji. Domin a yau ɗin an yi karatu sosai. Tana shiga cikin ɗakin ta buɗe data sai ga ƙawarta ta kira ta video call. Tana daga ta ƙawarta ta a tsirara haihuwar uwarta. Hakan ya sa ita ma hankalinta ya tashi. Nan take ita ma ta koma kamar yadda ƙawarta ta take. Ita ma tsirara haihuwar uwarta. Aka suka shiga kallon juna suna taɓa jikinsu har sai da suka biya wa kansu bukata. Sannan ta kashe bidiyo call ɗin ta rufe data. Ta tashi ta shiga banɗaki ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul tana goge kanta da ɗan ƙaramin tawul a hannunta. Gidan su Abbas. Zauna yake cikin falo mutane an cika makil ana ta fira. Can wata ta ce baba Alhaji Didi wai har yanzu ba za ta amince ta zo nan ta zauna ba. Na lura da ta fi son ta zauna a can. Murmushi ya yi wanda ya ƙara mai kyau. Wanda aka kira da baba Alhaji ne ya ce to ya na iya nayi da ita ta ce ba za ta dawo ba. Wai saboda idan ta zo nan Basir ma sai ya san yadda ya da ita shi zai yi ajalinta makila saboda ba ma cin tuwo akai-akai wai mu 'yan birni. Yaran da ke zaune a falo ne suka barke da dariya tare da faɗin ayyaya Abbas ne kawai zai iya zama sai waccan abin da tare da ita. Duk da shi ma ɗin yana son nan amma ya fi marmarin can. Shi yasa da ya samu hutu ko da na weekend ne sai ya wuce can kawai. Amma itun da mun samu hutu ya kamata mu je mu ma mu yi ziyararta. Bayan sun gama magana suka hau shiri mota biyu suka tafi wannan kenan. Didi kuwa tun da ta ji labarin za su zo ta zai ta ɗauko tukunyarta lamba 20 ta ɗora musu tuwon masara da miyar kuɓewa. Haka ake yi duk ranar da za su zo. Idan sun zo shi za su ci har da safe ma a sai a ɗumama shi kowa ya ci kuma babu wanda ya isa ya ce bai ci. Ko da sun yi niyyar zuwa da sun tuna wannan azabar ta cin tuwo sai su ji tsoro. Motar su ta iso kofar gidan da murna Abulle ta fito domin tun da safe take ta jiran zuwansu. Musamman ma baba Alhaji. Ta ci kwalliya sosai an saka jan baki da jagira an ɗiɗɗiga kwalli a fuska. Ta yi kyau kamar wadda za ta tashi. Ai suna fitowa da sauri ta je ta rungume yaya Salim tare da faɗin. Ina fatan ka zo min da tsarabata. Dariya aka yi masu ya ce, dole ai na zo maki da tsarabarki. Tun da mun yi waya da Didi ta ce kina zuwa makaranta ba kya fashi. Zaro ido ta yi saboda ta san duk wannan satin bata je ba. Gashi a satin ne aka yi musu hutu. Kuma Didin ta ce za ta faɗa masa cewa ba ta zuwa makaranta. Cikin gida suka shiga baki ɗayansu. A nan babban falo Didi ta shimfiɗa musu tabarma kowa ya zauna. Tana ce musu sannu da zuwa tana washe baki cikin farin ciki. Tana kallon yaranta tare da jikokinta. Za ka zauna ana ta gaggaisawa. Salis ya ce, ina yaya Abbas? Didi ta ce, yau suka gama yi da Abulle shi ne ya fita. Amma dai tun da baya kaiwa dare, insha Allah yanzu za ku gan shi ya dawo. Alhamdulillah za mu dakata nan. Sai gobe za ku ci mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Na gode, jinjina a gare ki, Maryam Ahmad.